Yadda za ka gane burinka buri ne ba fata ba. Ba mamaki ka taɓa kwanciya a ɗaka kana kallon sama, zuciyarka cike da saƙe-saƙen me kake son cimmawa. Wataƙila kai salonka daban ne, a hira ne kake faɗa wa abokanka abubuwan da kake son cimmawa, ko ma wanne irin salo kake yi, ka sani cewa ba kai kaɗai ba ne. Ba a rasa mutum da saƙe-saƙen zuciya, buri da karatun wasiƙar jaki. Wani lokacin ma tunanin abin da ya wuce ne ke kai kawo a zukatanmu, ko tsoron abin da ka iya faruwa a gaba. Kar ka ji mamaki in na ce ba komai da kake son cimmawa ba ne burinka. Wasu abubuwan fata ne kawai da sa rai. A shirinmu na yau zan bayyana maka wasu alamomi da za su bambance maka burikanka daga abubuwan da kake kwaɗayin samu. Sai a biyo ni. Idan zuwanka na farko kenan wannan tashar, za ka iya yin subscribing domin kada shirye-shiryenmu masu armashi su ci gaba da kuɓuce maka. Alama ta farko, kana kwana kana tashi da abin. Kowa yana wuni da abin da yake son cimmawa a ransa, amma ba kowa yake kwana ya tashi da shi ba. Kana mamaki ne? Ga tambaya nan. Sau nawa ka taɓa zama ka yi bincike kan mutanen da suka cimma irin abin da kake son cimmawa? Ka ga hanyoyin da suka bi da kuma wahalhalun da suka sha. Rashin bincike kan abin da kake son cimmawa alama ce da ke nuna kwaɗayin ya same ka kake. Duk abin da za ka yi a duniya dole wani ya taɓa yi. Wataƙila ma a dalilinsa ne kai ma ka ji kana son yin irin abin, amma ba ka damu da sanin ya ake yi ba. Me yasa wannan ke da matuƙar muhimmanci? Domin amsa tambayar nan, bari in sake yi maka wata. A unguwarku ka tashi ka ga mutanen da suka yi karatu, mu ce na boko misali, sai aka ce maka daga firamare suka fara, kafin ƙaramar sakandare da babba, daga nan suka wuce jami'a. Ba na ko shakka kai ma firamaren za ka je ka fara don ka ga ka kai inda suka kai. A harkar karatu muna saurin gane wannan, amma a harkar sauran burika na rayuwa sai ka ga kawai sai dai mu ga mutum ya yi abin da muke son yi, mu ji ya burge mu, cike da sa rai mu ma damar mu ta zo mu yi haka. Alama ta biyu, ka san burinka. Zan iya ƙare maganganuna kaf ba tare da sun ba da wata ma'ana ba, saboda ba kowa ne ma ya san haƙiƙanin burinsa ba. Abubuwan da ke faruwa a kewaye da mu da kuma buƙatuwa zuwa ga kashe kuɗi na daga cikin abubuwan da suke hana mutane sanin burinsu. Idan ka tashi a wurin da kowa makaranta yake yi, ya gama ya samu aiki, kai ma haka zai zama burinka ba tare da ka yi niyya ba. Idan ka tashi a cikin mutanen da ake yayin waƙe-waƙe da zuwa tarurruka na sharholiya da bukukuwa na kecere-ni da yawan auratayya, ba ko shakka hakan ka iya zama burinka. Kuɗi sun zama wani ginshiƙi na rayuwa. Wasu ma suna cewa bayan iskar da muke shaƙa, kuɗi ne abu mafi muhimmanci ga mai buƙatar rayuwa mai inganci. Ina faɗa ne ba wai don na gamsu ba. Wannan muhimmanci da kuɗi ya samu ya rufe wa mutane da yawa ido, don haka sai suke ganin samun kuɗi shine cikar burinsu. In kana neman sanin burinka, dole ka kawar da kai daga abubuwan da ake yaɗawa a fina-finai da kafafen sadarwa. Hakanan kuma sai ka manta da kuɗi a duniya, sannan ne ainihin burinka zai bayyana maka. Kuɗi da sauran abubuwa duk za su biyo baya da ikon Allah. Brian Tracy ya ce, burin da ba a rubuta shi ba fata ne kawai. Ina ganin kamar kuma da ƙanshin gaskiya a batunsa. Alama ta uku, ka san kanka. Wasu ba ma iya burinsu ne ba su sani ba, su kansu ba su san kansu ba. Kowane mutum akwai baiwa da Allah ya masa. Akwai abubuwan da a ɗabi'arsa sauƙi suke masa, ko da sauran mutane suna musu wahala. Hakanan akwai abubuwan da zai ta shan wahala kafin ya koya, ko ma ya gagara koya gaba ɗaya. Ina magana akan ƙarfi da rauni ne na halitta. Kowa akwai inda ya fi ƙarfi, akwai kuma inda yake da rauni. Haka Allah ya yi mu. Misali, rubutu yana min sauƙi, ba lallai kai ya maka ba. Sanin kai wane ne da damammakin da ke kewaye da kai a rayuwa shi zai sa ka gane ainihin burinka, ba wai abin da mutanen yankinku ke ganin ya dace ka zama ba. Duk lokacin da muka yi zancen sanin kai, akan samu wasu da suke yawan tambayar ta yaya za su san kansu. Don haka muka rubuta wani ɗan ƙaramin littafi da ya tattauna wannan batu. Ka danna link ɗin da ke sashin bayani description box don sauke shi zuwa kan wayarka kai tsaye. Alama ta hudu, kana gwada abubuwan da yawa. Tafarkin gano buri bai sha bamban da duk wani abu da ake ganowa ta hanyar binciken kimiyya ba. Dole sai ka gwada abubuwa da yawa kafin ka iya samun tabbacin hasashenka daidai ne. Ta yaya muke gane abincin da muka fi so? Cin nau'ikan abinci kala-kala. Ta yaya muke gane kayan da muka fi so? Sai mun gwada kaya da yawa. Kafin ka gane amininka na gaske, sai ka fara yin abokai da yawa. Haka ma fa sanin buri, za ka riƙa yi kana gwadawa. A hanyar gwajin za ka koyi abubuwa da yawa, a haka kuma za ka gano ainihin burin. Abubuwan da ka koya a hanya kuma su ne za su zama maka kayan aiki wurin cimma shi. Alama ta biyar, kana riƙo da sababi. Me kake tsammanin wanda yake wuni yana kallo zai zama? A tunanina mai ba da labarin fina-finai, saboda a nan ya sadaukar da rayuwarsa. Me kake tsammanin mayen kallon wasanni zai zama? Mai ba da labarin wasanni. Amma fa mai buga ƙwallo ɗan wasan ƙwallo zai zama. Bambancinsa da mai kallo kaɗai
shi yana bugawa. Don haka kallon wasu da kuma bugawar da yake yi zai taimake shi wajen zama ɗan wasa. Wanda yake son zama malami ilimi yake nema, baya kwanciya a ɗaki yana addu'a. Mai son yin hadda tilawa yake riƙewa ba kama hannun yaro. Mai son yara aure yake yi, kamar yadda mai son tarbiyya zai tsaya tsayin daka akan yaransa. Waɗannan abubuwan duk burika ne, kuma duk ana cimma su ne in an yi riko da sababinsu. Riko da sababi yana bambanta mai fata da mai buri. Shi mai fata yana sa rai da jiran tsammani, mai buri kuwa yana tashi tsaye ya nema ta hanyar da ake nema. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, wanda yake son gidan lahira ya yi kuma aiki domin ta, irin aikin da ake yi don samun ta, kuma ya zama mumini, to irin waɗannan su ne aikin su ke kasancewa abin godewa. Sura ta 17 aya ta 19. Aljanna ma fa kenan ba ta samuwa da fata kaɗai. Waɗannan abubuwan ko su kaɗai ka riƙe za su taimake ka wurin bambance burikanka daga abubuwan da fatan samu kake yi. Sanin wannan zai sa ka ƙara zabura da zage dantse kan abubuwan da suka fi cancanta a ba muhimmanci. Kewaye kanka da abubuwan da suke taimakawa wurin kai gaci a hanyar da ka ɗauka shine hanya mafi sauƙi wurin gane buri ne da kai ko kwaɗayi da sare kake. Daga ƙarshe dai ya kamata mu sani mu musulmai samun lahira shine yafi mana komai. Duk burin da zai kai ga rasa ta to ba buri bane, watsar da shi cikin gaggawa shi yafi dacewa domin halaka ne. Hakanan kuma ko da ka gane burin ka bi shi yadda ya kamata sai da yardar Allah ka samu. Kai dai za ka yi ɓangaren ka ne ka bar masa nasa don ba a masa dole, sai dai a dage da addu'a. Ko aljanna da ya ce in kai aiki za ka samu, ba aikin ne zai baka ba sai da rahamarsa. Allah ya bamu dacewa. Idan karanku na farko kenan a wannan tashar, kar ku manta da yin subscribing domin ku ci gaba da karuwa da shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Mun gode. Idan kana cikin mutanen da suke yawan tambayar ta yaya za su san kansu, ka sauke littafin ka san kanka zuwa kan wayarka kai tsaye ta hanyar dana link ɗin da ke sashin bayani a ƙasan bidiyo.